My name is Nathaniel Samuel. I attend, in fact, I'm supposed to be a pastor at Living Faith Church because I did the WOFB, Word of Faith Bible Institute. So my name is Nathaniel Samuel. Well, is there any way by accident that your name is Muhammad? There is no way by accident. My name is Nathaniel Samuel. Can I get America? Hello, Karadina. Ai targeting ya tashi kamar ya exploding dai dai awa nawa sun duba da kyau wai ba asali explosive ba wai ne wai ba explosive to zaka ku hada fake kun kada shi ba fake kun kada ba kuma kam ba mazai fake da shi kaje da shi wurin ba ku hada shi a mazai fake ko janun Yes, Nathaniel. Yes, sir. Sauran da kun kada ina kun gaje da su bando ɗin nan din sauran da kun ka hada to kace kun hada da yawa a ina an kaje da su an zo an banni ina rawa okay so sun ka fitar da sauran su wa'inda muke sunan su ada sunan su suna da yawa baba eh ga min sunan su ko mutum ne shi yasa na ga amma akwai wisdom eh akwai yusuf eh ibrahim eh sai akwai grace eh akwai wata kuma Munirat. Okay, kafin ku hada wannan can ba a gidan wa kun ka taba za ku ka hada kuma. An taba zuwa program din ba sai jiya. Sai jiya an ka hada. Eh da aka reto ji ba. Okay, ina ne an ka samu kayakin da an ka hada su. Wa yazo ina kuka so kayakin kuka kawo su kuka wani ne kawo kayakin da an ka hada da su. Ni na zo koyo ne. Kado okay wani ne wanda yi ku iya da ke koya muku. Yes sir. Eh? Sa. Wani wanda yake yafi ku iya da ke koya muku? Auren. Eh. Sun zauna. Shi ne ce wane ne wanda yake kace ka zo koyon hadawa ne? DJ No Limit. DJ No? No Limit. Sunan shi No Limit? Eh, DJ ba. DJ No Limit? Yes, sir. Okay. Gajiyan gudanar ya hada gaba daya? Gaskiya ba zan iya bayyanawa ba, baba. Okay, to kai da ka je Living Faith, ka je da su cikin leda guda biyu. Lokacin da ka tashi da za ka tafi. Wane kuma ya fita je wannan church ne tunda akwai Living Faith akwai Catholic akwai sabon da wannan sabon tasha wane ne wanda ya doka kuma ya tafi wani wuri da shi ba ka cire ma wannan kai na yake baba ina yake cire ba wannan tunda wannan magana shi ba matsala cire ta ne kanka sama mai magana da kai baba ina ne kuma kun ka je kun wane ne ya dauka kuma ya tafi ina ban san wani rigima da gam na gaskiya haka ne ya kan mu sani tunda Allah ya sa alaro asiri bai tashi ba ko inda ta tashi yanzu labari ake yi ko sai a ce mari ga yi Nathaniel wane sunanka Kulik eh Kulik sunanka Samuel Kulik okay Kulik sunan gida ne ko
to the na da ke comfortable sai kuma so banda kai da ka doka ka je living fed a da na da ke kai kallina banda kai da ka je living fed da naka wanda sun ka fita na suka tafi da nasu look at me here okay sun ce su garu ruwa ina da ina su suna ma kokarin su bi ni ma jiya din ba saboda nayi tarawa a wurin Refinery. Wisdom ko? Okay.